kama wata tasha ba shi. Hi gentlemen, salamu alaikum guys. I go by the name Alamin G Fresh. Yau muna ranar Alhamis. Yeah, Alhamis yau Alhamis. A takaice akwai maganar da na jiya akan bambancin irin baƙar fata da farar fata. Me isa farar fata a duniya suka fi samun alfarma? Wasu suna ta min magana, wasu har na kusa da ni ma suna cewa ai fari yafi. To albishirinku, ai shi baƙar fata, ai dama baƙar fata wanda suka samo wa duniya, suka samo mana 'yanci na baƙar fata a tarihin duniya gabaki ɗaya Amerikawa ne, Black Americans. Wannan ɗin ne da kuke ganin su, kuna ganin su kamar wasu su DJ Khaled ɗin nan, su Puff Daddy ɗin nan, su Dr. Dre ɗin nan, su waɗannan rappers ɗin. So sai Allah ya sa wa su fararen fatar tun asali, sai Allah ya sa musu son waƙoƙin baƙaƙe. So suna son waƙoƙin baƙaƙe kuwa, kai ma kuma ka san as in entertainment ɗin gabaki ɗaya a America, daga baya ne ma hip hop ya koma hannun white, amma da gabaki ɗaya complete a hannun blacks ne. So wannan baƙaƙen fatan namun da kuke gani na US, su suka su suke tsayawa akan fights akan duk wani 'yanci na baƙin mutum a cikin duniya, ƙwaryar duniya gabaki ɗaya. So ɗan Afirka. So shine maganan da nayi. So baƙin fata tsada yake sosai. Baƙin fata, baƙar fata ya fi farar fata daraja ko a wajen aure ma. Irin half caste ɗin nan da za ku ke ganin su, to waɗannan half caste ɗin sun fi daraja akan farar fata ko a aure. In dai ba irin Spanish eyes, irin masu irin idan magen nan. Yes, shine bincike ya nuna. So gaskiya salute to Puff Daddy, salute to all the black African Americans, irin su Akon, irin su Chris Brown, irin su Beyonce. Gaskiya salute to them. They've been working on back to back neman mana 'yancin mu na baƙar fata. Ba maganan addini ake ba, kasan mu mutanen mu nan komai sun ce addini ya ce you get out of here, man. So wannan muna magana ne akan irin real life, you know, akan baƙar fata da farar fata. Baƙar fata yanzu ba ku ganin, ina ba ku san labarin da wannan yarinyar ta biyo wata mata da ta biyo wani yaro nan har nan garin Kano ba, daga California. So shi yanzu yaron maganar da nake da kai ba yana can ba sun riga ma ko sun yi aure ne ko menene ni dai ba mu san musu ba. Kuma ni ma din da nake magana da kai, mata nawa ne wanda all they are whites suna bina, suna maganan aure suke mun masu. So wannan abu ne wanda ka gane Allah ne kawai ya bamu mu baƙaƙe yanzu, baƙar fata muna da daraja a duniya yanzu gaskiya. So sai dai mu ce alhamdulillah. Alamin G Fresh in the building. Yau muna ranar Alhamis. So this week I'm going to be very very busy. Zan zama busy sosai saboda ayyukan irin waƙoƙin da muke sababbi da videos ɗin da zamu shooting insha Allah this week. Ba na son tsaya muku ina muku introduction. Na fi so ku gani a ƙasa. Ku gani a ƙasa kawai, guys, ku gani a ƙasa. Thank you so much. Alamin G Fresh. Today is Tuesday, man. So just keeping it real and just keeping it real. Let's holla at your boy, man. What's up? Holla at you.